Hello, hello, Sunusi. Allah ina son kana ji. Ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce ba ruwan kowa da su. An yi magana ne yanzu za su zo wucewa kawai za su. Ka gane abu bakin hanyar nan kar wanda ya ce wani abu ga su nan wucewa kawai za su. Da Allah abi ga su nan za su taho yanzu da Allah. Abi a gaya ma mutane. Sai dai su a gabanni wato sojojin Najeriya sun ba da umarni a yi bincike akan wannan bidiyon domin a gane asalin me ya faru. Sannan suka ce gaskiya akwai maganar sulhu tsakaninsu da 'yan ta'adda. Amma abin da ya ba su mamaki gani yadda aka ga wasu jami'an soja wadda suke yi magana tare da 'yan ta'adda wadda suka fito cikin babura da ɗauke da makamai. Wanda hakan ya tada wa al'ummar ƙasar Najeriya gabaki ɗaya hankali gani yadda suka ce 'yan ta'adda kuma suna tare da sojoji tare da ɗaukar makamai har kuma da cewa a bar su wuce ba tare da aka yi wannan abun ba. Gaskiya al'ummar ƙasa sun shiga ruɗani bayan wani hari da wasu 'yan ta'adda suka kai a birnin Kebbi, wato a wasu ƙauyuka a birnin Kebbi, wanda ya tilasta wa al'ummar birane barin ƙauyukansu domin neman gudun hijira a wasu yankuna. Sai dai al'amarin yan bindiga na ƙara zafafa ne a yanki wato arewa masu yamma da kuma arewa masu gabasin Najeriya, wadda kuma a yanzu haka gaskiya mafi arewa maso gabas suna samun sauƙi ganin yadda wato gwamnansu ko kuma wadda aka fi sani fitaccen gwamnan nan wato Babagana Umaru Zulum, inda ya tsaya hakikatan wajen gani ya kubutar da al'ummarsa tare da wato haɗin gwiwar wato 'yan sa kai domin kare al'ummar jiharsa. To haka ake duwa ko kuma ake zaton wato gwamnonin ƙasashen yamma, wato musamman a yamman wato arewa maso yamma na Najeriya, za su yi kokayo da wato gwamna Babagana Umaru Zulum wajen su ma kare dukiyar da rayuka al'ummarsu, domin ya wajaba a kansu tunda sun rantse cewa za su kiyaye wato rayuka da dukiyar al'ummarsu. To jama'a dai da haka dai wannan labari ya tadawa mazauna musamman mazauna arewacin Najeriya hankali sosai ganin yadda 'yan ta'adda suke cin karansu babu baka. To sai dai an ce an ga bidiyo yana yawan yawo a shafukan sada zumunta. Sai dai sojoji suka ce insha Allah za su ƙwarara bincike domin gano gaskiyar wannan al'amari.